Jama'a barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drumbeat News. A yau ni Zainab Abdullahi Raji zan kawo muku wani sabon abin da kuke amfani da shi a cikin kitchen ɗinku wajen girke-girke, wato tafarnuwa, wacce a turanci ake kiransa da suna garlic. Tafarnuwa, kun gan shi ga tafarnuwa. Ita tafarnuwa kuna amfani da su a wajen girke-girke, yana kashe ƙarni, walau ƙarnin nama, walau ƙarnin kaza, kuma tafarnuwa yana ƙara wa girki ƙamshi da armashi. Amma a yau tafarnuwan nan za mu yi amfani da shi wajen lafiya ne, yadda za ki magance wani cuta a jikinki. Yasa muka ce mace ke ce likitan kanki, ya za ki cire wannan cutar daga jikinki da kanki. Ciwon sanyi wani cuta ce wacce take addaban mata a yanzu. Ciwon sanyi ta kashe aure da dama. Ciwon sanyi yana sa mace ta samu bushewar gaba. Ita ciwon sanyi yana jawo ƙaiƙayi. Kun san dai ciwon sanyi yadda take. Idan kika nemi tafarnuwanki, sai ki nemi allura da zare, gashi nan. Sai ki saka. In kika sa alluranki da zare, sai ki jawo shi haka. Amma kar ki kai shi ƙarshe. Sai ki yi shi haka, kin ruɓa shi ruɓi biyu. In kika saka tafarnuwa a cikin gabanki, washe gari ki bar shi ya kwana. Washe gari da safe sai ki jawo shi ba tare da kin saka hannunki ba. Ga wacce take tunanin ba za ta iya sawa a ciki ba, sai ki ɗauki wannan tafarnuwa, ki nemi leda, ki sa shi a ciki, sai ki jajjaga. Saboda ita jajjagen ma ya fi aiki, saboda ruwan tafarnuwa ya fito. In kika sa a gabanki amma fa da zafi sai kin daure. Ita ciwo ba a cire ta cikin sauki. Amma mata a cire kishi a sa a gefe in kin san mijinki na da kishi, kin san kina da kishiya. Saboda sai ki mata bayanin wannan tafarnuwan, ita ma ta samu ta warke. Idan ba ta warke ba, mijinki zai ƙara jawo miki da shi jikinki. Da haka mata a fannin tafarnuwa za ta haɗo kan aure. Saboda mene? Kin ga ke ma kin kasance mai kawo wa kishiyarki lafiya. Ku kasance da Drumbeat News a mako mai zuwa domin mu kawo muku wani sabon shirin. Mu ƙara kawo muku abubuwan da kuke amfani da shi a yau da gobe wajen samun lafiya.